dangane da idi, sallar idi raka'a biyu ce jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda 7, wannan kuma kabbarbari guda 5. Kabbara 7 banda kabbara harama, kabbara 5 banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai da ya zo cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar juma'a, kuma hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar idi. Kabbar harama kadai ita ake dagawa hannu, sauran kabbarbari guda 7 ba a daga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda 5 waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a daga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka daga hannu, to ba za ka sake daga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar ba fa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i 4 zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi. Sai kuma abin da ya shafi kabbarbari, ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samu su daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ne aka samu su ne. don haka fassara ce daga sahabbai. Wasu suna yin zallan kabbarbari, wasu suna hadawa da hamdala. Hakanan al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito da isnadi sahihi. Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu Allah ya gafarta musu suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda 5, kabbarbarin kuma su zama kafa 3. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba daya, tun daga ku kiyaye ranar sallah, bayan sallah da kwana 1, bayan sallah da kwana 2, har zuwa bayan sallah da kwana 3. Ba wai in an idar da sallah azhar da la'asar ba kadai, a'a, in an idar da sallah azhar da la'asar din za a yi. Sannan zaka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba, kamar ban daki ko kuma wani wuri mara dacewa, zaka ci gaba da waɗannan kabbarbari. Sannan babu kaidi dangane da kabbarbarin cewa guda 3 ko guda 15 zaka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne, sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan da yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahiyya, wallafar babban malami al-Imam Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.